Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Jama'ar wannan gida na tsohon kundi. Barkan ku da zuwa wannan cin namu mai albarka. Insha Allah ga wata yar takaitacciyar sanarwa ta minti ɗaya da wani abu na harkar magunguna. Sai a daure a ji su kafin sarari ya shigo. Assalamu alaikum. Yan uwa masu tambayar magunguna na wato ainihin tsohon kundi, to ga magunguna nan kamar yadda ake kallon su. Wayannan magunguna ne na cututtuka kala-kala wanda product ɗin tsohon kundi take yi kuma take bayar da su ga yan uwa masu cututtuka kala-kala. Insha Allah wannan su ne kaɗan daga cikin product ɗinmu da muka yi wato ainihin gudanar. Insha Allah to wayannan su ne dai wanda wasu mun tura su ƙasa daga cikin su, wasu kuma ga sunan yanzu haka ake yin su insha Allah. To wannan kenan domin masu tambayoyinmu akan cewa suna da buƙatar magunguna amma ba sa son tambayar mu kai tsaye saboda suna ganin kamar ko ba ma yin magunguna. To alhamdulillah dai gashi nan wannan tabbas tsohon kundi tana yin magunguna na cututtuka kala-kala. Ga wanda cututtukan su suka wato ainihin gagarar warkewa da wato ma'ana suka sisse magunguna kala-kala ba su dace ba, to insha Allah tsohon kundi ya zo muku da hanyoyi tun daga kan matsalolin jinnu, matsaloli na ciwuka irin ko da sanyi ne da sauransu, da kuma sikila da kuma HIV. Lalle wannan cibiya tamu tana ba da magunguna, wannan kuma insha Allah wanda ni ne nake wato ainihin haɗa wannan magunguna in Allah da wayannan kaɗan kenan daga cikin nan inda nake haɗa magungunan ne ana yi ana fidda su insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida namu na tsohon kundi, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu. Kwana biyu ba mu sa fa'ida ba sai yau sakamakon wasu 'yan uzurai. To yau dai gashi mun zo muku da wata fa'ida mai muhimmanci. Wannan fa'ida ce mai kyau da izinin Allah. Na farko ana tashi da daddare kamar ƙarfe 12 na dare ko 12 na rana. Za a zana wannan hatimi a farin yashi mai kyau mai tsafta. Za a rubuta buƙata a tsakiya inda babu komai dinnan. Idan an rubuta sannan sai a wato fara aiki bayan an yi miftahul amal da sauransu da wato na game da buɗe aiki da ake yi yau da kullum da aka saba. To sai a fara yin bismillah, istighfari ƙafa 100, hailala 100 shine farkon buɗe aiki. Salatin annabi 100, sai a yi bismillahirrahmanirrahim 100. Sannan za a ringa yin wannan wuridi na salatin annabi, za a yi shi 313. Sai a wato ainihin faɗi buƙatar da aka sa a tsakiyar nan. Bayan an kammala sai a yi ƙul huwallahu ƙafa 41. To insha Allah aka yi kwana 3 wannan buƙata da izinin Allah duk girmanta duk ƙanƙantarta da izinin Allah za ta biya. Wannan sirri mun fidda shi ne domin yan uwa su ci amfanin wannan sirri da izinin Allah. Sannan kuma ana iya yin aikin a kowace rana, kuma amman idan watan Arabiya ya kai 7 ga wata, to a ilimin hisabi ana so za ka yi aikin nan a kamar ko mashtari. To idan ya bar sha ya zuwa kwana 21,
to bayan wannan kuma to fa ya fita daga cikin sayidansa wayannan burje guda wannan lokuta guda biyu sun fita daga cikin sayidai. Don haka yan uwa sai wato ainihin ga wanda suka san ilimin hisab a ɓangaren musamman ɓangaren lokutai dinnan to sai su yi amfani da shi, wanda ba su yi sani ba kuma sai su yi amfani da abin da muka faɗa a baya insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.